To na daɗe ina son in shirya fim kuma har na samu labarai kusan guda 4 to amma kuma ni na fi son labarin da zan yi ya zama cewa labari ne da zai taɓa al'umma, labari ne da ya shafi abubuwan da suke faruwa yau da kullum. To da taimakon daraktan aka samu wannan labari muka haɗa fim ɗin rariya. Kin ce akan al'umma aka haɗa shi, amma takamaimai me yake magana akai? To fim ɗin rariya yana magana ne akan sakacin iyaye da yadda suke barin 'ya'yayensu suna rayuwa ba tare da sun sa ido a kansu ba, da kuma sakacin iyaye wurin yadda suke tura 'ya'yayensu jami'a ba tare da sun sa ido a kansu ba, da kuma at the same time sakacin iyaye wurin karban abubuwa daga hannun yara ba tare da sun tambaye su daga ina ya fito ba. Sannan kuma in ka duba ka shiga cikin fim ɗin still yana magana ne akan yadda lecturer suke amfani da ɗalibai a cikin makaranta domin wani bukata tasu. Sannan kuma in ka ƙara juyawa zaka ga yadda manya-manyan mutane musamman 'yan siyasa da manyan dai mutane yadda suke amfani da yara ƙanana a rayuwa, so abin da yake magana. To tun da kin faɗi wannan shine makasudin fim ɗin rariya, kamar a iya cewa kin cimma burinki na saƙon da kike so ki aika ga al'umma? Gaskiya na cimma burina ga saƙon da nake so in aika, saboda na ji daɗin yadda mutane suke zuwa suke kallon fim ɗin, kuma reviews ɗin da suke bayarwa alhamdulillah fim ya karɓa a wurin jama'a. Sannan kuma yadda nake ganin family gaba ɗaya suna kallon fim ɗin rariya, to gaskiya ba ƙaramin daɗi nake ji ba. Ya tabbatar da cewa saƙon da nake so in isar ya kai, kuma na ƙusa in fitar da shi a DVD ma waɗanda ba su da halin da suke za su je su nema su same shi a gidajensu domin su kalla. Wata tambaya da mutane ke yi shine kusan shekara guda ba su ga Rahama a fina-finan Hausa ba, sai kuma gashi ta fito a rariya. Kamar kin tafi ne kika komo koya ake ciki? Babu inda na ji. Akwai fim sina ma da suka fita, akwai kuma fim ina da zai fita next week, matata ce shaida. So fim ina suna ta fita, ban san me yasa mutane suke cewa ba su ganna a fina-finan Hausa ba, ko dai maybe saboda al'amura na yau da kullum ana ganin ba na yin shi a cikin Kannywood, ba kuma wani abu ya jawo haka ba, yawan aiki ne da ya min yawa. Yau ba ni wannan kasan, gobe ba ni wancan kasa. Amma idan kika ce babu inda kika je, mutane za su ce kamar tun da aka dakatar da ke daga fina-finan Hausa ba a ga fitowar ki ba, wasu za su alakanta rashin fitowar ki da waɗannan. Kamar me za ki ce akan haka? Gaskiya ba abin da ya haɗa dakatarwa da rashin fitowa na a fina-finan Hausa, aiki ne kawai ya yi min yawa. Ganin cewa kin kwana biyu baki fita a fim ɗin Kannywood ba, musamman yadda hukumomin da ke kula da fina-finan Kannywood suka dakatar da ke, kamar in kika yi waiwaye a dan tafiya zuwa yanzu, ya iya cewa misali kin yi nadamar misali abubuwan da kika yi har suka sa aka kore ki daga Kannywood ko aka dakatar da ke? Gaskiya yadda kuke jin labarin dakatar wannan, nima haka nake jin labarin ta, shine gaskiyar magana. To amma a zahiri an fitar da misali wasiƙa ana cewa an dakatar da ke, bata iso gare ki bane ko koya ake ciki? Yanda kuka ganta a yanar gizo, nima haka na ganta. Sai kuma gashi ke kuma a lokacin aikin yin raddi ko kin mayar da martani kan abubuwan da suka faru, kamar a iya cewa kin yi nadama ko kuwa yaya ake ciki? Na fitar da wasiƙa haka ne, amma ga fans da kuma abokanayen aiki na waɗanda suke ta ihu, suke ta ƙoƙarin su kare ni, suke ta faɗa a kaina, su na fitar ma wasiƙa na ba su haƙuri da kowa ya yi haƙuri ya kwantar da hankalin shi. Idan muka koma batun musamman a rawar da kike taka a fina-finai daban, kina yin Kannywood, kin koma kina Nollywood, kin ma je Amurka kwanaki kin yi wani fim, sannan kuma watakila ma kina shirin yin Bollywood. Kamar ya za ki bayyana irin waɗannan
masana'antun ko kuma fina-finan bangarorin fina-finan hausa fina-finai daban-daban na duniya? To ina jin ya kai shekara ko bai kai shekara ba da na zo gidan da muka yi magana da kai akan ya ake so a ga Rahama Sadau nan da shekaru ba da dadewa ba, kuma na bada ansan cewa fim nake so in yi, ko na larabci ko na turanci ko na wani iri ne, ni dai so nake na ga cewa ina yin fim a kowane bangare, saboda ban taba zuwa makarantar fim ba, so kuma na yi believing da knowledge, na yi believing da ilimi, kuma inda nake koyon ilimin nan shine a cikin industry. To kaga shi yasa nake faɗaɗa ayyukana a ko'ina nake zuwa nake yi. Kuma shi wannan Kannywood ɗin da Nollywood da kake magana da Hollywood da kuma ina ne, duk yanda ake yin aiki a duniya haka ake yin shi a ko'ina a masana'antar fim. Kawai dai bambancin mu, abin da ya bambanta mu addini, al'ada da labari. In ka duba ma za ka ga wasu labaran irin na Indiya irin namu ne, kuma ba wani abu ne ya kawo haka ba, illa kusan in ce al'ada da ya kusa ya zo ɗaya da mu da su shine kawai. Kin je Amurka kamar yadda kika dan fara taɓa ɗazu, kin yi fito a wani fim, kamar zaki mana ƙarin bayani akan fim ɗin da kuma ko kina shirin ƙara ko ci gaba da yin fina-finai a wannan masana'anta? Gaskiya ne, na je America na yi fim, amma ba sosai na fito a cikin fim din ba, kawai special appearance ne na fito, kuma na fito a matsayin kaina ne, ba kin fito ta musamman a ciki, da ni da Econ da na da mutane dai da yawa a cikin fim din, kuma shine kawai. To sai kuma kamar masoyiyar kyauta kuka daɗe kuna da dangantaka a Pryanka Chopra, na ga kwanan nan kuna ta magana tsakanin ke da ita, kamar menene ainihin abin da ke tsakanin ku da Pryanka Chopra? Kauna, soyayya, komai. Na jima ina son, duk wanda ya san Rahama Sadau ya san Pryanka Chopra, wasu ma Pryanka suke kirana, kuma na yi believing da cewa Pryanka ita ta samar da Rahama Sadau, saboda kusan da abubuwan da take yi shi nake yi, ba kuma wani abu ne ya jawo haka ba, illa irin birge ni da take yadda take rayuwanta, babu ruwanta, babu abin da yake dakatar da ita, babu kuma ido baya sa ta dina abin da take yi. Ta yi min magana kuma ta nuna jin daɗin ta akan ƙaunar da nake yi mata, kuma tana fata za mu haɗu nan ba da daɗewa ba. Kamar a taimaki magana, wannan shine karo na farko da kuke magana? Wannan shine karo na uku da muka yi magana, amma da a cikin maganganun da ta mu wannan na fi jin daɗin shi, saboda wannan ta ce tana son za mu haɗu da ni da ita, so kaga abin jin daɗi ne. Haka yanzu kin ɗaura jakaki kenan? Wayo, zora ka ɗan ce ina kike gani nan zuwa.